babanta na can yana kasuwa ko yana aiki, mahaifiyarta da ita suke haɗa kai, don Allah bari in je nan in dawo in leƙa ma ƙawata yau ake ƙwallonta. Wai amsar uwai shine kin san dai babanku bai san wannan abin, in ya dawo da baki nan wallahi tallahi zaki ja min ki ja ma kanki, ki maza maza kake kai shidda. Kaji amsar uwai. Da ita za a je da yarinyar a filin ƙwallo, gata ga maza a sanya ƙwallo a halba, a sanya ƙwallo a zanna, wasu suna cikin fili suna ƙwallo, wasu kuma suna waje suna tattaunawa suna firar da 'yan matan, alhali babanta na can yana tutiya yana ba da tarbiyya, alhali nan kuma sun haɗa kai da mahaifiyarta suna warware tarbiyya. Jama'a, sharrin Yahuda Nasara akwai maganar ƙwallo. Wannan ƙwallon ƙafar da kuke magana, wannan club side da kuke magana, da sauran 'yan ƙwallon da kuke magana, kai